dala waye ba fulatanin daji wanda yake daji da ni yanzu haka, yake. wanda misali yake cikin daji. Ali me zani? Gani nan. Ok, Salisu kai ne Gani kake nan ne. daji yanzu haka? Insha Allah na yanzu haka cikin daji. Ni ma haka yanzu haka yana cikin daji me zani. Yau wato Musa, Usman da Salisu magana za ta fi muhimmanci da ku misali. Na san kun ji irin tambayoyin da nake maɗa alaji. Na ji. Lalle tabbas na ji. Maganar gaskiya a yi ta da gaskiya. Gaskiya ne. Yan bindiga su ne suke kashe mutane. Yan bindiga su ne suke kashe mutane. Saboda su ne suke rike da makamai a hannunsu. Su ne suke rike da makamai a hannunsu. Na san duk ganganci irin na ɗan sa kai zai wahala a ce maka wai yau gashi ya shiga daji ya tunkari dabar yan bindiga da sunan ya je rigima da su. Yana da wahala gaske saboda ya san abin da zai iya riska da irin makaman da suke hannunsu. Akwai matsala da ake samu ta korafi da mafi akasari Fulani suke yi cewa 'yan sa kai na ɗaya daga cikin waɗanda suke janyo abin yana yin kamari, yana zama wani abu na daban. Misali idan Bafulatani wanda shi ba ɗan bindiga bane ba barawo bane ya shigo gari ba tare da tsawaita bincike ba kawai za su kama shi su kashe shi. Wannan tabbas ba daidai bane, kuskure ne. Kuma ci gaba da kashe mutane a irin wannan yanayin abu ne da ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Kuma zai ƙara mafitinar kamari ne maimakon ta sanyi. Na yadda da haka. Kai tsaye na yadda da haka. Kuma akwai buƙatar mahukunta su sanya idanu sosai akan waɗannan 'yan sa kai da irin ayyukan da suke yi da yake shafan waɗanda ba su ba su gani ba. Na yadda da haka. Amma maganar da muke yi a nan, yau idan aka ce ana rigima tsakanin mutane biyu, ya kamata idan mutanen suna da adalci rigimar ta dinga tsayawa akan isu ne, kar ta rinka shafan wanda ba su ji ba su gani ba. Abin da 'yan bindiga suke yi ya sha bamban da ikirarin da suke yi na cewa suna yi ne bisa abin da 'yan sa kai suke musu. Ya sha bamban. Domin yau idan aka min laifi zan ɗauki fansa, ya kamata a ga na ɗau fansa ne akan wanda ya mun wannan laifin, ko ne irin abin da ya mun, ko ne abin da ya wuce wanda ya mun, amma dai ni fansa na ɗauka. Wannan haka yake ko ba ka yake ba. To amma mutanen nan sai ka ga sun tanadi makamai, sun shallake 'yan sa kan nan, sun dira ƙauyen mutanen da ba su ba su gani ba, ko sun ga matafiyi akan hanya wanda bai ma cikin garin da ake rigimar, sun kama shi shi cikin daji da shi sun ce a basu kuɗi. Me ya haɗa wannan da ɗaukan farsan abin da ake ma 'yan uwanka ko mutanenka a cikin daji? Shin wannan ba sata ba ce? Shin wannan ba cutar da wanda bai ji ba bai gani ba ne da sunan an taɓa ƙabilarka ko an taɓa 'yan uwanka? Abin da nake magana a kai kenan. Abin da suke yi bai da alaƙa da wai ɗaukan fansa ne ko ƙoƙarin ramuwar gayya akan abin da aka yi. Domin ramo gayya za ka yi iyakan wanda ya maka mana. Me ya haɗa ɗan wanda bai ji ba bai gani ba, ka je ka samu mutum manomi ne ba ruwan shi musulmin kirki ɗan uwanka yana kalmar shahada, wani ma yana masallaci yana sallah, ka zo ka buɗe mai wuta ka kashe shi, ka kaso waɗanda ka kaso ka kawo su daji ka ce sai an baka kuɗi. Yanzu idan ka ce laifi aka maka kai wannan, to kai yanzu kuma mai kawo mutane kenan su waɗanda ka musu a matsayin me ka musu yanzu, laifi ka musu ko ba laifi ka musu ba. Haka ne me zane kana ji? Duk abun da ka faɗa haka ne, saboda su 'yan bindigan nan da ka gani inda a ce wai suna ramuwar gayya ne, ai da ba su taɓa Fulani 'yan uwansu ko, ai da har su tsaya iya wancan. To in sun taho sai su faɗa wa mutanen da ba su ji ba su gani ba, su kace su ɗauki dukiya. In na Bafilatin ne, in Bahaushe ne, ba a tantancewa wannan ɗan banga ne, wannan ba ɗan banga ba ne, ko ba haka ba ne? Duka za su haɗa su buge su ɗauke su kashe. To shin don Allah wannan in muka ce an taɓa sun da suka yi wannan abun, cin mun yi makan mu adalci? Ai ba mu yi makan mu adalci ba. Sannan kuma gaskiya ne, su inda ashe wai don ramuwar gayya suka yi, ai yanzu da sun bari. Ai yanzu da sun bari. Inda ba don cin dukkan mutane ya kai wannan abun ba. Saboda ni nan da ka ganni,
Na'am. Ni nan da ka ganni ni haifafen birnin Gwari ne, jihar Kaduna. Ana aka haife ni. Kuma sai da na kai shekara 21 a nan wurin nan. Sannan kuma na san ƴan banga. Tabbas ƴan banga ba zan goyi bayan ƴan banga ba, suna kashe mutanen da basu ji basu gani ba. Mutanen da basu ji basu gani ba, basu san hawa basu san sauka ba, ƴan banga suna kama suna kashe, suna saukewa a mota su kashe. To amma su wannan ƴan bindiga su ma da suka tashi yin nasu satan, su ma sai su tahi gari su kama mutane su kai ma fes ɗin ɓarayin nan da suka tashi ba kan ƴan banga suka fara ba, kan mu Fulani suka fara. Cikin daji suka fara kore-koren shanu a 2011, a 2012 a lokacin nan abubuwan nan ba su ta'azzara ba a cikin yankuna, amma mu a cikin daji a daidai lokacin na suka nakasa mu. Duk wanda ya san yankin dajin nan daga birnin Gwari zuwa Zamfara, yankin ɗan Sadau, wurin nan babu inda ban sani ba, dajin nan babu inda ban kwanta na kwana da shanu ba. Barayin nan a nan suka fara ƙirƙira daba ta korar shanu, sai da suka kori shanu, daga nan suka fara taɓo mutane, ƴan banga suka shigo, su ma ƴan banga suka kama kashe mutane, da ɓarawa da ba ɓarawa ba su kashe, na gaskiya suka kama gudu. Mutane a lokacin nan Fulani a BBC an yi rahoton na lodin tashin Fulani daga arewaci zuwa kuduci. Duk wanda yake sauraron a rediyo in dai ba ya manta ba a wancan lokacin ya ji rahotanni nan da aka ta yi. To lokacin nan ni tabbas ina tsoron ƴan banga a lokacin, amma ni ƴan banga ba su koro ni Zamfara ba, ba su koro ni Birnin Gwari ba. Bande su suka koro ni a wurin nan. Yanzu na haka da muke magana ina jihar Kwara. Yanzu haka da muke magana. To idan aka ce don an taba su ne suke wannan abun, to ai da sai su tsaya su yaƙi wanda suka taba su, tunda na san dai ƴan banga ba su yi makaman su ba. Shi yasa na ce muku inda a ce wai don an taba su ne suke wannan abu yanzu da ya ƙare. Tunda yanzu na tabbata makaman da cikin dazuzzukan nan yanzu ƴan banga da babu yanda za su yi su fito har su ƙone wani gida ko su kama wani su kace, wane su ba za su iya ba. Inda wai a ce wai don su tsare kansu suke yi, wannan abun ba don su tsare kansu ba. Duk wanda kaje yana cewa wai don su tsare kansu suke yi, ai don an taba su ne, wallahi yana yaudaran kanshi. Wallahi yana yaudaran kanshi. Wannan sata ce kawai suke yi, shin dukiyar jama'a kawai suke so. Babu wani wai taba su aka yi, taba sun da aka yi ko an taba su, su ma mutum na suka taba. Allahu akbar Salisu. Sun ma fi ƴan banga illa. Mutane yana tabbatar maku sun fi ƴan banga. Wallahi gaskiya yake faɗa mizani. Wannan haka ne. A lokacin ya gama magana. A lokacin da su suke kore-koren shanu a na yankin nan, don Allah wani babba ne ya tashi ya yi magana. Duk bafin lashin da ya tashi haidai ya yi gudu dole, babu ta yadda zai yi. Wato Salisu? Yes. Gaskiya maganan da kai haka take, wato saboda irin haka na gani a yankin Jos ba ɗaya ba. Bai da yawa. Wato kamar wannan mizani. Malam Izala Zalla. Malam Izala Zalla dan dakata. Ina yi magana. Dan dakata, dan tsaya, kawai ji dan tsaya. Ina magana da Fulani da suke zaune a daji. Akwai abin da nake so na cimmawa a maganan da muke yi. Ka san idan za a yi magana a bar wanda yake cikin matsala ya san kan abin ciki da bai yi bayani. Mafi akasari mu ba a cikin dajin nan muke ba, abubuwan da kai muka fahimta ne kuma ga suna a kafafen sada zumunta muke dora fahimtar mu akai. Yanzu wannan bawan Allah Salisu ba Fulatani ne, da Alhaji ba Fulatani ne, ga Musa ya ce shi ma ba Fulatani ne, kuma duka sun ce duka waɗannan mutanen da kuka ji muna magana su ukun nan a dajika suke. Saboda haka da Alhaji na mai tambayoyi muna kan tattauna da shi. Salisu yanzu ya zo ya ɗaura akan maganganu na gaskiya da gaskiya, babu kabilanci, babu kare yare na ne, babu dan uwana ne ba Fulatani,
babu alaka ta kusa ko ta nesa, gaskiya kawai ya tsage iya fahimtarsa. Kuma na san duk mai sauraron mu ya san maganar Salisu babu yaudara babu cin amana, gaskiya ce zalla a cikin ta. Amma da Alhaji fa ya ce yana da ansoshi akan maganganun da Salisu. To amma kafin da Alhaji ya bada ansa ga Musa, shi ma bari mu ji Musa magana da zai, sai mu ji shi kuma da Alhaji ansar da zai bada duka akan waɗannan maganganun mutanen guda biyu suka yi. Malam Musa muna jin ka. Okay, to ina ma kowa fatan alkhairi a nan wurin, alhamdulillah. Ni dai da nike magana nan a nan yanzu haka ni haifafin ɗan Sadau ne a jihar Zamfara. Na girma a nan kuma na fara kiwo a nan, komi da komi har dai matsatsalun nan suka fara tasowa. Domin Allah ko da na bar nan ni lokacin nan ma bandit ɗin ne kawai yake tashi a nan. Lokacin da muka bar nan banga bata fara girma irin haka nan ba. Ko mu ana yankin Zamfara bandit ɗin nan yan uwanmu su suka kore mu a nan, domin Allah yan banga ba su koro mu ba. Ni ma da nake magana nan yanzu haka ina jihar Kwara, kuma a nan jihar Kwara ma in kuna bibiyar labarun da suke faruwa ko a yanzu haka ma sun ƙara koran mu inda muke, yanzu haka ma gaba zan ƙara. Domin Allah ko 'yan banga suna da laifi gaskiya, yanda kake ganin bandit suna yi magaruruwa, to mu ɗin ma 'yan uwansu na daji da muke zanne tare da su, kai mun ma fi jin wahala su fiye da yanda 'yan gari suke jin wahalar su, domin Allah. Wannan gaskiya ne. Wallahi ba wani ragowa da za a yi ma kawai, amma matsalar ka ce gari 'yan banga da sun ganka sun ga dan uwan masu laifi a daji, kai kuma in ka koma dajin nan ma jikinka zai gaya ma, in Allah ya fidda ma rayuwa kenan. Halin da ake ciki kenan akan matsatsalun abubuwan nan, kamar yadda Bahaushe yake cewa inuwa kuna. To a haka bahillacin daji yake haka. To Malam Musa dalla dan yi hakuri tunda na ji anan Kwara kake in maka wata tambaya kaɗan. Ina jin ka. Nan Kwara wani yanki kake? Ina ta gabashin nan yanzu haka, live din nan da yake na san magana ce yana zuwa ko ina, musamman ma a nan inda nake gidan Mizanin nan. Akwai mutanen da dama da ke bibiyan shi nan, ina gabashin Kwaran nan. Ka san dai duk inda nake magana yanzu haka. Haka ne. Tunda na ce ma har zan kara gaba, na san yanzu haka kashin. To ni din ma ina nan ta gabashin Kwara, muna nan kusa da inda aka bada notice din nan na kwanaki inda ake da gargaza yanzu, wallahi muna nan kusa, don daga nan inda muke idan an saki bam muna ji. To ni kusa da ni ake sakin bam din nan. To lalle mu ma nan insha Allah kusa da mu ne, don kaga kwanaki an bada notice na wani lokaci, kuma alhamdulillah wallahi jami'an tsaron nan sun yi kokari, tunda wallahi a gaban su zaka zo sojojin nan ka har haɗo kayanka da iyalinka ka fito ba su ce maka kala lokacin da aka bada notice din nan. Haka nan mutane suka yi ta fita, yanzu kaga sun shiga wurin suna ta ruwan ba mai. To ni ina cikin wurin har yanzu, sakamakon na makale, kuma notice din nan abun haucin notice din nan da suka bada bai iso mu ba akan lokaci, domin Allah. To wallahi mu kan nan dama mu dai kan notice din nan dama bai yanko cikin inda muke ba wallahi. To amma insha Allah sun bada notice kuma wallahi alhamdulillah. Kuna magana akan notice. Ina zuwa, za mu zo kaɗa Alhaji ya haƙuri. Malam Salisu da Malam Musa kuna magana akan notice. Su waye suka baku notice ne kuke kokarin tashi? Gwamnati. Akan wani dalili misali wani abu za a yi da gurin da kuke zaune? Insha Allah nan din ma sun shimma mu ne, barayin ne suka shimma mu. Su ne nan din yankin da suka fi yawa aka ba da notice, aka ce duk wani mai gaskiya ya fito wurin. To kuma alhamdulillah jama'a sun fito, kuma yanzu an shiga aiki a wurin, kuma alhamdulillah mu dai kan nan inda muke mun ji sauki, tunda yanzu babu satan mutum, babu satan shanu. Wato bisa abubuwan da yake faruwa, sai gwamnati ta ce duk wanda ya san shi baya da alaka da barayi ko shi ba barawo bane ya fito za a yi aiki a gurin kenan misali. Insha Allah haka nan ne aka yi.
To yanzu da kuke tashi ina kuke koma misali? Okay, ai mu ne a wurin mizani. Wallahi mu ma yanzu ina ma muka san ma inda zamu je. Bari in dan baka wani karamin misali mizani a nan wurin. Kaga nan dai inda muke, inda barayin nan suke, inda gwamnatin ya bada notice. Gaba da cikin dajin Fulani ne kawai, hayan garuruwa guda to daminan nan da ta wuce duk bai lajin da kasan yayi gona ko mai kuɗi ko talaka haka, domin Allah barayin nan cinye gonakin nan suka yi kwata ba wanda suka rage ma gona. Misali yanzu ka je ka yi noma da kuɗinka, yanzu su barayin su za su girba abin da ka noma kenan, kai da ka noma baka isa ka girba da kanka ba kenan. Ba magana ka girba ba ne, shanu aka sa mai ya cinye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuma misali su barayin suna da shanu kenan da suke tafiya da su, idan kai noma su tako shanun su cinye maka, sannan kuma in kai magana kila ma su aika ka lahira. Wannan ba wai bane, a gaban ka za a zo a tura mai shanu, baka da halin magana. Yaro karami wanda ka haifa ce zai yi ma yanda ya ga dama. Ko da ya ga cewa kai ba fulatani ne dan uwan shi misali, ko da misali ya ga kai ba fulatani ne dan uwan shi, ko suna zaben gonakin wasu kabilu ne su kyala na Fulani. A'a, na Fulanin dai, ai ko da tare kuka girma ba wanda ya sani, kai ma ba wanda ka sani sai shi, ko da haka kuke ci ma gona zai yi. To, jama'a yau wannan tattaunawa ta bada matuƙar. Kana je me zane? Ni abin da ya bata min rai, wai kuma a hakan wai ce wai an taɓo su ne. To, don Allah da Annabi waye ne ya taɓo su anan? To ku dakata Malam Salisu, ku tsaya a nan gabar. Ɗalaji yanzu dai ina son ba su amsa ta da ba da kai da jama'a. Kuma kun yi nisa da yawa, kun kama hilar da ke da yawa. Yanzu kana ji? Muna jin kaɗan. A lokacin da shi wannan na farkon kaga yayi bayani, ya ce kuma ka faɗi gaskiya, yanda ya faɗa bai nuna ƙabilan shi ba, bai nuna wani yare ba. Kuma gaskiya ne yanda ya nuna haka din ne. A lokacin da yake cewa Birnin Gwari ya zauna ina, ni ma dukan na san na wuraren ba inda ban bi ba, amma a yanda ya faɗa gaskiya ne ya faɗa, amma su suna da matsala, su ma ɓarayi suna da matsala. Amma shi ai a can lokacin da kuka ɗauko shi haka yake, amma nan daga baya sai aka canza. Shin lokacin da an ka ɗauko abubuwan nan ba fa gaba ɗaya yau aka wayi gari aka ga 'yan ta'adda sun hidari dukansu da bindigu, da guda sun ka fara. Kuma a lokacin da za a ɗauki mataki, a lokacin ya kamata a ɗauka a yi maganin abun, sai ba a ɗauka lokacin ba, sai da ya wuce duk inda ake tunani, ya wuce sata, ya wuce komai, ya koma sana'a. A misali daga nan ake so ashe gaba ɗaya yau kaɗan rana guda za a yi maganin shi, ta yaya ina zai yi maganin shi? Ni yanzu da na yi saba da in haina sai da saniya in samu kuɗi, sai na yi noma in sai da buhu in samu kuɗi, sai duk wannan yanzu ya wuce nan, sai ya koma na fara kora shanun yan uwana, na sai da su, na sai bindigu. Kaga su ai tunda na yan uwana ne, na san yadda suke kiwon su, na san inda zan lallaba, ko da ma ba ma haina zo ido da ido zan ɗiba in je in sai bindigan nan, tunda na samu mai sauman ita. A nan wajen ran da ya duba bai ga shanun shi ba, ya koma noma, kaga nan babu. Sai na samu bindigan nan, sai na zo na mai atet, ya bani shanun nan, na je na saida su, har na samu na hada amination dina mai yawa. Ran nan yan banga suka hado da dan zargelu su da menene, suka zo za su yi magani na ni barawo a misali. A lokacin ne kuma na tara wa annan da yawa, har na samu abokaina na ba su, muka cin masu, muka kashewa na ƙerewa, suka ƙere saboda mun hisu makami mai ƙarfi, suka ƙere. Kaga nan wajen tun a nan lokacin, a can baya da kuka baro magana, tun a nan lokacin ya kamata a fara ɗaukan mataki. Sai tun nan ba a ɗauka ba, sai ya wuce ga makiyayi, sai na koma ga manomi. Har na zo na fi ƙarfin manomi, na wuce manomi. Kaga a nan wajen shi ma na wuce ajin shi. Sai na wuce mu kuma manomi, na koma ƙauye. A nan ma na wuce ƙarfin ƙauye ana gani na, har na wuce na koma titi.
nan ma titi na ƙarfin an ka koma yan hilos guda hilos biyu in aka ji su barayi su zo da har suka fara kama su da suka fara kama su a nan din ma har suka zo suka fi ƙarfin hilos don hilos ɗaya ko biyu ko uku ba su yadda su tare su duk nan ba ɗauki mataki ba aka zo ga tankoki yaƙi an ka fara ƙona su to shin a misali a nan ni wanda na saba da kashe kuɗi irin miliyan 2 miliyan 3 miliyan 4 miliyan 5 sai ni yau kaɗan kashe man kawai in bari ga neman miliyan 10 nan ko miliyan 50 in dawo ga inda yake wanda yake da zangela ta 10,000 harsashin ta daddatsawa zai yi shi ya rasulillahi ta ina za ka gani zan tsaya ga wanda ya man in mai bayan abu ya koma sana'a ba fa lokacin da ake ba za a ce wai wani ya man zan rama a'a yanzu ya koma sana'a me ya kau sana'a za ka je ka zudda na miliyan 2 ka kwaso na miliyan na ji kamar ka yi magana abin da na ce kaɗan tsaya abin zan ɗan yi tsokaci ne kaɗan a cikin maganar ka ga yanzu maganar mu dai da ni da malam Musa da malam Salisu maganar mu ta tabbata gaskiya yanzu dai dan bindiga ya zo ya kafa kyamara yana ba duniya labarin cewa wai an mai laifi ne ke kashe mutane wannan labari ƙarya ce yanzu kawai shi rikakken ɓarawo ne sana'a yake yi a lokacin da aka yi mai ƙaryan a lokacin da aka yi mai ya rama Barin karasa yanzu 'yan bindigan nan da muke gani da idanuwanmu a cikin abubuwan da muka ji yanzu ya tabbata kawai rikakkun barayi ne da suke zaluntar fulani 'yan uwansu kuma suke zalunta al'ummar gari kawai bisa su tara dukiya a takarar kansu amma ba yi da alaƙa ta kusa ko ta nesa na cewa ana taɓa 'yan uwansu fulani ne ko kuma 'yan sa kai suna musu laifi ne suke ɗaukar fansa yanzu ga malam Musa ga malam Salisu fulani ne waɗanda suke zaune a cikin dajika suka ce bala'in 'yan bindiga fulani 'yan bindiga shine matsalar da ta addabe su har suka bar garuruwan da suke su hasali ma 'yan sa kai ba su zama musu wata barazana da suke jin sun shiga uku sun lalace ba kamar yadda 'yan uwansu 'yan bindiga suka zama musu barazana suke kashe su suke sace musu dukiya suna sa su suna yin gudun hijira sannan suka ce su sun amince cewa fa 'yan sa kai suna ba daidai ba suna kama mutane suna kashe waɗanda ba su gani a cikin fulani ba amma fa laifin da 'yan bindigan nan suke yi ya girma laifin da 'yan sa kai suke yi kuma ƙarya ce na cewa fansa muke ɗauka domin idan fansa kake ɗauka tun yaushe kake ɗaukan fansa har yau baka gama ɗaukan fansan bane kullum ka maida abu sana'a ka kama wani ka kashe ka kama wani ka ce a baka kuɗi sannan muka yi magana babu ansa a ƙa'ida idan aka min laifi zan je na rama ne akan wanda ya min laifi na ce ɗan bindiga yana da ƙwaƙwalwa da hankali a cikin jikinsa da yake iya saka informers a gefen hanya idan jami'an tsaro sun taho su kira shi ya gudu ko kuma idan shi zai je ya kai farmaki a bashi labari ga yadda zai bi ya je kai farmaki nan ba tare da ya gamu da jami'an tsaro ba ko kuma ya dare gidan wani attajiri a bashi labari daidai lokacin da yake nan me yasa ba sa amfani da irin wannan information din su je kan iya 'yan sa kai da suke cewa su suke musu laifi su ɗauki fansa a kansu yanzu kaga duk wannan abu ya tabbata ƙarya ce sannan gashi kai kanka da bakin ka dan alaji ka tabbatar mana da cewa abin yanzu ya rikide ya koma sana'a yanzu maƙudan kuɗaɗen da suka sangarta suke samu a hannun al'umma yanzu ya sa suna jin cewa ba za fa su iya koma rayuwarsu ta da ba kenan irin mutum yanzu ya koma bafulatani makiyayi mai kiwo ina ya girma wannan yanzu zai iya kama ka ya karɓi miliyan kaza ba tare da ya shiga rana ko ya tafi kiwo ko ruwa ya dake shi ko rana ta taɓa shi ba kaga waɗannan mutanen su ne bara gurbin da suke cutar da dukkan wani mutum da ake kira jinsin fulani da yake faɗin Najeriya ba ma arewa ba daga kudu zuwa arewa rankatakaf su suka jefa al'umma cikin bala'i da masifa amma aka zo ana ta rafa aka ƙi buɗe abin yadda za a yi bayani filla al'umma su fahimta
sai su karkashe mutane su tashi ƙauye su karɓi kuɗin haraji da an zo ana magana sai a ce wai ƴan uwansu aka taɓa suka ɗauki fansa ga ƴan uwansu sun ba da labari su waɗannan ƴan bindigar su ne masifa mafi sharri da su rayuwarsu take fuskanta su ne suka talauta su ne suka kore su da garrukan da suke ba ƴan sa kai ba to wani bayani zaka zo ka mana mafi akasari muna ba mutanen da su ba ƴan bindiga bane dama su ba mazauna ƙauye bane dama su zo suna mana ƙarerai suna ba mu labari kawai na son zuciya na fatar baki to wannan Salisun yanzu haka Bafullatani ne yana jihar Kwara wannan Musa Bafullatani ne yana jihar Kwara yanzu haka sun ce a yankin da suke an ba su notice su tashi za a yaƙi 'yan bindiga da suke kakkashe mutane babu gaira babu dalili to me zafi irin wannan saboda haka duk mutumin da zai zo ya ce wai zai ba dan bindiga kariya to in Bafullatani ne kai ka sani kana ɗaya daga cikin masu taimakawa kabilar Fulani tana shiga cikin tsaka mai wuya yanzu ba iya Fulani da ke cikin daji ba malami Bafullatani ya shiga matsala dan siyasa Bafullatani ya shiga matsala Bafullatani da ke gama gari cikin al'umma ya shiga matsala duk ta sanadiyar waɗannan azzaliman masu kashe mutane waɗanda suka mai da jinin mutane a banza waɗanda suka mai da rayukan mutane harkar kasuwancinsu saboda haka jama'a mu daina yaudarar junanmu mu tsaya mu fuskanci gaskiya da gaskiya duk wanda yake son a gyara wata matsala na rantse maka da Allah sai ya bi ta sau da kafa ya kalle ta da idan basira ya ji daga bakin waɗanda suke cikin wannan matsalar wallahi shine zai iya warware wannan matsalar amma kana nan cikin gari a zo a baka labarin ƙarya ka ɗaura kana kara barayi masu kashe mutane waɗanda suka mai da abin sana'a wani lokaci su ma 'yan siyasa aiki wani lokaci su ma kansu aiki sun jefa Fulani cikin bala'i da tashin hankali Bafullatani ya rasa inda zai sa rayuwar shi yana cikin daji cikin bala'i yana cikin gari cikin bala'i ka fito takara an ce dan ta'adda ne kai malami ne an zage ka an ce kai dan ta'adda ne duk sanadiyar waye sanadiyar waɗannan masu kira makamin suna kashe mutane saboda haka a bayanin da muka samu yanzu a bakin waɗannan mutanen mun sani cewa su ba sa goyon bayan waɗannan azzaluman masu kashe mutane kuma sun fito sun faɗi gaskiya ƙaryar da suke yi cewa wai 'yan sa kai ne suke kashe mutane suke ɗaukan fansa ƙarya ce sannan abu na biyu kuma magana ɗaukan fansa ma ƙarya ce domin idan da fansa suke ɗauka ya kamata a ce har riba ma sun ci sannan ya bayyana ba fansa ba ce domin zuwa suke su samu gama garin talaka su kashe shi yanzu da muka tambayi wannan me yasa gama garin talaka wai dalili kwaya ɗaya ne rak shine idan baka kama talakan nan ba ka karɓi kuɗi a gurin shi ba za ka samu kuɗin da za ka sai bindiga da harsashi ba jama'a kun ji fa dalilin yasa suke kama talakawa to yanzu mutumin da yake irin haka shi ne yake da bakin ya zo ya ce mutane wai an mai laifi haka ake dawo mutum laifi ka ce wai kai iya hujja da kake kama talaka ko dan ƙauye wanda bai je bai gani ba ko matafiyi wai saboda ka samu kuɗin siyan harsashi da bindiga shine kawai dalilin ka amma kuma aka ce me aka maka kake kashe mutane sai ka ce laifi aka maka oke su mutanen da kake kamawa kake karban kuɗin harshashi da na bindiga a nan su laifin bai suka maka kenan su kuma waye zai je siyo makamai ya zo ya far maka a daji ya ci ya zo ɗaukan fasan abin da ka musu wannan rainin hankali ne jama'a waɗannan mutanen su ne 'yan tsakiyar da suka ruɗa arewa kuma suka ruɗa ƙabilar Fulani duk mutumin da yake shi Bafullatanin kirki ne yana son ya tsayaratar da rayuwar shi daga kisan gilla da ake mai da bai laifin komai ba da tarwatsa kabilarsa da mata kuɗin gora da kaskantar da ita a faɗin Najeriya na rantse muku da Allah sai ya fito ya ce ba shi ba waɗannan mutanen bai da alaka da su ta kusa ko ta nesa 'yan ta'adda ne duk yadda za a yaƙe su a taimaka kawai a yaƙe su wannan ita ce magana ta gaskiya kar wani ya zo yana yaudarar mutane da wata magana banza makamanciyar wannan yau magana ta fito fili dalla dalla kuma mu dama mun san a haka take amma muna bi daki ne domin mu ƙara samun bayanai da za mu iya mutane clarification akan mu matsayinmu da abubuwan da muke tafiya a kai wannan shine kawai magana ta gaskiya kuma waɗannan mutanen da suka zo guda biyu da Salisu da Musa Allah ya saka muku da alkhairi ire-iren ku Fulani da ke cikin daji ku rinka fitowa kuna magana fa ana ji za a fi taimaka muku waɗanda suka tsane kuma za su daina tsanar ku za su shigan muku za a taimake ku duk hanyar da za a ba a tsame ku daga wannan fitina wallahi sai an tsame ku amma misali idan kuka yi shiru to haka za a rinka ma gaba ɗaya kabilar kuɗin goro ana cewa ku 'yan ta'adda ne ana tsine muku albarka ana kaskantar da ku lokacin zaɓe ma a ce ka a zaɓe ku malaman addini a ce Fulani ne yanzu Fulani kawai an ɓata musu suna saboda haka idan kuna so ku tsira daga wannan sharrin wallahi ire-iren su Salisu da Musa ku ci gaba da bayyana kuna fito da bayanai filla wallahi shine za mu haɗu da mu da ku da sauran al'umma a taimake ku a tseratar da ku daga tarkon da waɗannan 'yan bindiga suka saka ku a ciki wannan fa shine fa magana ta gaskiya Allah ya sa mu dace